Madan fari bai ga garin zama ba, za ka biya zuciya, ka bi san zuciya. Kai, kutumin lesi. Kana yawan unguwan nan da waya a hannu ka sana kwacin waya? Ni ban san ana kwacin waya ba. Ni ban sani ba. Ha ba kai kana babban yaro kuma ka rike nan. Kauce nawa kake rikewa ne? Wani babban waya ne. Ba ta karami wannan ai. Kai, ka san me? Zan maka wani taimako saboda kai gina kamar kai babban yaro ne. Kaga wannan wayar? Wannan wayar in ka da kuɗi, nawa kake da shi yanzu? Ni ba na da kuɗi ne, ni ban da kuɗi. Ka san me zamu yi da kai? Ka je gida ka samu kunuwa gare ka kaman da wannan wayar zan baka wannan wayar. Ni kuɗi na yan kaɗan ne kuma wannan babban kuɗi na yan kaɗan ne. Ka kwalinta nan. Kai ba za ka gane ba, na so na ce ma kunuwa ne. Ba gani, in saka har kwalinta zan baka. Ka ganta? Ka kwalinta ne wannan. Ana sa a ciki. Ka je ka samu ko nawa ne. Ka zo ka kawo wannan taka. Ko nawa ne? Ko nawa ne ka dawo. Ban jira ka nan. Madan fari bai ga garin zama ba don fara sabon salo. Madan fari bai ga garin zama ba. Indai za ka biya zuci. Ƙawata kenan. Hello? Ba haka bane ƙawata. Abubuwan ne suka yi yawa kullum ina wajen nema. Ke ma ɗan ai baki niyya bane, kasuwanci gashi nan iri-iri ba babba ba yaro. Ai kuwa da zan ɗaura ki akan wani kasuwanci, tabbas za ki samu alkhairi. Ƙwarai kuwa, amma sai dai idan kina ra'ayi. To shikenan, zan yi magana da zarar hakan ta samu, zan taɓo ki. Kin ga yanzu ina aiki ne, amma da zarar na gama zan kira ki saboda ina da maganganun da za mu yi. Ba damu. Kai kayo ka bana cikin rana tun ɗan nan ta shan rana. Da ƙyar a samu kuɗin. No ka sa uku kawo dai kawai kuno ne. To ka gane? Ga wayan nan. Oke kun sa maka alida ne. Ka gane? Rike nan. Kar ka ba kowa. Ka tabbatar ka je gida. Ka wuce kawai. Ka gane ka san gona akwai kwankwace. Mal ka wuce. Dan fara sabon salo. Damfara sabon salo rayuwa. Mai kuɗi yana fargaba, talaka yana fargaba, shugaba yana fargaba. To ya ke ciki ne? Ya. Me yasa kake yin haka ne? Ba mu yi magana da su ba last time na no aka mu da. Farashin dalar ne yanda na gaya muku haka take mana. Haka ba umman mu tayi fa. Dan Allah ki bani haka dan Allah. Allah kai hakuri yaya. Aje a duba babu. Dan Allah ki bani ji abin da abin nake kaina. In ma mutuwa zai dan Allah ya mutu kawai ni ba ruwa dan Allah. Allah ki ka kun ji da mu Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi da rayuwa na. Shi kaɗai ya rage ba ni da kowa. Mata lafiya? Lafiya me ke faruwa ne? Wancan fa yayana ne. Yaya wani iri kuma? Mahaifin ne bai da lafiya. Na ce taimaka duba shi ya ce wai sai dai ya mutu. Mahaifi wanda ya haife ku? Kuma shi yayanki ne wannan? Yayana ne. Harkin ban tausayi wallahi. Amma da ba za ki damu ba ai da sai in taimake ku shi mahaifinki a neman mishi magani ai. Ba damuwa. Ma a wani anguwa kike? Muna da kwata. Ok ba damuwa to za mu iya zuwa yanzu? Ba damuwa za mu iya tafiya. To bismillah zo ki shiga mota bari mu tafi. Na gode. Zuciya za ta kai ka tabarka da kyau ka gane haya. Rayuwa ba ta da tabbas a duniya lokaci kaɗan ne. Duniya
kaɗan ce. Damfara sabon salo. Ya jikin baba? Gashi nan dai. Yaya bai zo ba? Bai zo ba wallahi. To bari ina zuwa. To. Mai kuɗi yana fargaba, talaka yana fargaba, shugaba yana fargaba, 'yan gari suna fargaba. Babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa a zuciya. Masu damfarar wayoyi, masu damfarar mashina. Sannu baba, ya jikin? Wannan irin wannan cutan ba irin wanda za a bari a gida bane ai. Wannan asibiti ya kamata a ce an kai shi ai. A dama akwai likitan da yake zuwa yake duba shi, yana mai allura. Idan ya mai allura sai kaga ya tashi na harkokinsa. To yanzu dai ga dai. To me yasa ba bai zo ya mai alluran ba? Yana bin mu bashi ne, shi yasa ba mu kira shi ba. Bashi wani irin bashi ne za a bar mutum ba lafiya? Bashin har nawa ne? 28,000 ne. To ku kira shi ya zo ya mai sai a hada a biya shi gaba daya. Ai ba ni da waya ne. To ina kuke samun namban shi? Bari dan duba cikin jakan nan kamar akwai namban shi. Ai jiki yayi tsanani haka bai kamata a ce an bar shi ba. Damfara sabon salo. Yawwa ga namban shi nan. Yawwa. Ya namban nan ya shiga yi magana da shi. Hello likita. Ni ce. Dama jikin baba ya tashi ne, don Allah ka zo ka duba shi ka mai alluran da. Ka zo don Allah ka. A'a babu damuwa. Kana zuwa za a biya ka tun har na daɗin. Har na daɗin za a biya insha Allahu. To na gode sai ka zo. Sannu baba, sannu. Sannu baba. Ya ce yana zuwa ko? Ya ce gashi nan zuwa. Da Allah ya zo ya duba shi tunda kun ce ya fi jin daɗin na alluran nan. Sai a mai. To mun gode. Assalamu alaikum. Baba? Baba? Wani ta shiga bayi ne. Baba an gama abincin? Mama? Mama? Kudi ma ba su yi abinci bane yau a gidan nan. Kai. Mama? Uwa adashi. Hello? Hajjaju Makatan. Har yanzu kin ga ban turo kuɗin zubi ba ko? Ki haƙuri wallahi. Ko wasu kuɗi da nake jira ne da sun sauka ni ma zan sauke miki. So ba damuwa. Gaskiya yunwa nake ji, ma in je in nemi abin da zan ci. Sanu baba, jikin ya dameji sosai. Insha Allah, ana mishi allura zai warware. To likita ya kuma daga ka zo hannu haka ba wani alluran da aka ce kana mai. Ai ba haka muka yi da ku ba. Ke ya muka yi da ke? Ba na ce ka zo da kayan aiki ga baki ɗaya, ka zo da alluran zaka amai za a ba ku kuɗin hadda na da ga baki ɗaya. Ni ba haka nake aiki ba. Saboda wancan karan ma na samu matsala da ku bayan da za a yi abin nan. Yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba nawa ne kuɗinka? Wancan karan akwai 29,000. A'a, ka manta 28,000 ne. Ok, to shikenan. Yanzu dai ya wuce, yanzu nawa ne kuma na yanzu? Sai wannan naira 8,000. 8,000 ko? So in ka haɗa nawa zai baka kenan? Ya zama 36,000 kenan. Ok, to ba damuwa yanzu ba akan number sai in sama. Akan number yanzu kuwa insha Allah. San zuciya babu kai ba nutsuwa, madan fari bai ga garin zama ba. Baka ji Allah yanzu. Ok. Haya madan fari bai ga Allah sun shigo. To dan Allah sun shigo. Insha Allah yanzu zai mike. Mun je kawo kayan. Insha Allah. Baba ya ji jiki gaskiya. Haka yake fama in ciwon ya tashi haka za ka gan shi kamar ba zai tashi ba. Gaskiya dai yayan nan naki dai bai kyauta ba gaskiya. Wallahi kuwa.
Zuri abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki insha Allah baba zai samu lafiya. Na gode. Ko ba damuwa. Yanzu ya kamata ne ma in tafi to amma sai dai gashi ni ko sunan ki ma ban sani ba. Suna na Laila. Laila. To shikenan yanzu abin da ya kamata yanzu a ce in samu namban wayanki ma saboda in ji jikin baba ko da zuwa anjima ne. Kamanta ba ni da waya. Okay, to shikenan ba damuwa ba zai gagara ba. Yanzu abin da za mu yi mu je mota in yaso sai rubuta miki namban waya sannan dan baki wani abu da za ku dan dinga sayi ma baba wani abu. Aha, ai abun ma da kai mana mun gode Allah ya saka alkhairi ba sai kai wani dawainiya ba ko Allah ya saka da alkhairi. Karki damu wannan ba komai bane mahaifinku ai kaman mahaifina ne mu je in baki namban. Haka ne. Da nan ba na in yaso sai ki kira ni ki gaya min halin da ake ciki ba? To na gode. Yawwa ga wannan to sai a dan dinga kula da shi yanda ya kamata. A'a, ka bari ba za an saba ɗawainiyar nan da kai don. Kai ki damu ki an saba wani matsala. Na gode. Allah ya sa. Lafiya ina ta kiranta bata ɗauka ba. Ba za in sake kiran wani. Hello, Hajiya Nafisa. Hello, wa da shi. Ina ta kiran ki baki a ɗaga min waya. Ai in gaya miki ina gidan suna ne kike ta kira na idan na ɗauka hayaniya ba zai bani in ji ba shi yasa na fito waje. Oh, ayya. Ina jin ki. Daman wani business ne ya samu. Ya ce to bala in yi miki magana. Business kuma? Kuɗin bayi da wani yawa. 150 zaki bada, ni kuma sai in cika sauran sai me. Bana ce miki akwai kuɗin nama bana ce miki babu ba. Amma gaskiya ba za ki samu 150 ba. To, ba za a samu haka ba? To nawa za a samu? Amma na miki alƙawari idan na koma gida zan tura miki 100. 100? Kake damu. Ba damuwa sai ki tura min kin gaba yana zo ba kenan. To shi kenan kake damu sai kin ji ni. To ba damuwa, na gode. Kaga inda ake harkan arziki. Lalle hango ni, haba ni malan da zan sha kwana. Babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa a zuciya. Kai, har baba ba ki rabo da aiki ke ni inda kike burge ni kenan wallahi. Sannu baba. In kika ga ba wannan sai ki tattale ki tare. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. In kika ga ba wannan sai ki. Sannu baba. Yawa, sannu da zuwa. An wani lafiya. Lafiya lau. Na gajiya. Yawa. Ya karfin lafiya lau. Na gajiya. Sannu. Wannan wane ne? Baba wanda ya biya kuɗi ne fa aka maka allura fa. Ai ka ikon Allah. Ai ni na manta shi. Kai Allah ya maka albarka. Na gode ai jiki ya samu. Maza ki je ki dauko mai ta. To baba. Ka ban mutum a tsaye. Allah ya ƙara sauki yawa. Amin ai sauki ya samu. Sanda muka zo ai ba za ka gane na wasu. Ai a lokacin ba wanda nake gane yake kaina. Yawwa to bismillah. Bismillah zauna. Zauna. Kai. Dan baba na zo ne na ce ya kamata in zo in gaya jikin yayi saboda jiyan na baka a cikin wani hali ne. Kwarai kuwa a jiki kan alhamdulillah na samu lafiya kwarai da aniya. Allah ya ƙara lafiya ba. Inda don ayyuka da dama ina yi. Ba abin da zan ce sai godiya. Madalla nagode kuma har da sakon kuɗi. Kai nagode. Baba Lailan ta fita ne ko tana nan? Ta fita amma yayanta yana nan. Ya dawo kenan. Ya dawo. To ya kamata mu gaisa da shi. To ai shi kenan. Kai ɗaya mu. Na'am baba. Ba ɗaya mu.
Hello ƙawata. Ya kike? Da Allah ina so ki zo gidanmu yanzu na ko wani muhimmiyar magana da nake so mu yi. Wallahi ba zan samu zuwa ba saboda mama ta fita ta bar min gida. Ni dai dan Allah ki zo. To shikenan ƙawata. Ba damuwa ina jiran ki. Zuciya za ta kai ka tabarka da kyau ka gane. Baba, mun yi bako kenan. Mun yi bako. Ka ma manta wannan. Okay. Wanda ya biya kuɗi aka yi man allura Allah ya bani lafiya ne. Oh, to mun gode. Ai mun ji labarin alzaka da kai. Amin godiya sosai. A ce dama ya kamata a ce an kira ka ne mun gaisa da musan juna. To kai. Dama abin da nake so da kai ya kamata a ce ka ƙara dagewa game da wannan gidan daga baba ga 'yan uwanka kuma kai ne namiji kai ne kamata ka ce ka dan ƙara ƙaimi sosai. So amma wata sana'a kake yi ne? Ka gan mu nan haka muke zikau tsiran kabo ba mai ba yaji. Ba mu da kowa ba mu da komai ba mu aje ba mu ba kowa ajiya ba. Haka muke gamu daga ni sai shi sai kannan shi. Karshen kai mu nan 'yan gudun hijira ne. To ba damuwa baba ya kamata za a duba a ga abin da ya kamata ko jari ne sai in ba shi dinga kasuwanci don a samu sauki a cikin gidan. To wannan abu in ka taimaka alhamdulillah. Allah saka da alheri. To kai kaji. Gaskiya ba mun gode. Yawwa kai kaji. A rike amana. Insha Allah. To kaji. Okay, a ga tanan ma. Afto. Allah sarki. Ikon Allah. Sannu ku. Ka shigo gidan nawa kenan. Wallahi na zo ne dama dan duba jikin baban ga jiki. Wallahi baba ya samu sauki sosai. Gaskiya ai na ga da bambancin yanda na gan shi je yanzu jiki yayi kyau. Wallahi dama allura ne da zarar an mai allura za ga ya tashi na harkokin shi. Allah sarki ai allura nan alhamdulillah. Ai da zarar an mun alluran nan ina iya kewa garin nan da gudu. Ai mun gode. Gode ma Allah. Alhamdulillah sannu. To, a nan yanzu tun da ya zo ya ganni ba wani abin da za a yi mun da ya gode saboda haka bari mu tashi mu ba ku guri. Tashi kai. A'a baba ba sai kun tafi ba daman nema a hanya nake kai kawai na zo gaisharwa ga jikinka. To na gode. Ke tashi ki raka shi. Tashi raka shi. To baba. Raka shi. To baba. Bismillah. Hai. Alhamdulillah Allah saka da alheri. Wai yan baba sannu. To na gode. Kai, Hajiya Nafisa kenan. Uwar business. Hello? Hajjaju Makatin. In gaya miki anguwa na fita amma gani ina gab da in koma gida. Ki ce abu ya kan kama. Yanzu har 30,000 na samu riba? Kwana 5? Kai ki samu damuwa. A hanya ma yanzu na zo turo miki account ɗina ni a sako min. Ƙwarai ko yanzu aka fara. Ai ni ne mai cewa yanzu aka fara ba ke ba. To shi kenan sai kin ji ni. Lallai. Irin wannan abin arziki kwana 5 30,000 riba. Lallai haka ake so. Kin ga dai yau daga yanzu dai maganan matsalan waya ta ƙare. Balantana an ce ina so in ji muryan ki sai na sako na zo gida. Bari ki ga tsaraban da na kawo miki. Kin ga wayanki da layi da komai. Dilli kadai? Kai, na gode. Allah yi albarka. Allah yi saka da alkhairi. Kai, ka gama mu komai a rayuwa. Ban san irin abin da zan bude baki in maka godiya ba. Ko ba ta yi ba a canza ne? Na isa iPhone fa.
iPhone ita ce kololuwa duk wata mace burgewa ta kenan. Ayi kai Allah yi albarka. Karki da ma abin da yafi wannan ma zan kawo miki. Allah yi albarka. Yanzu in nazo dai za mu yi waya ko ba ka ba? Shi kenan Allah ya saka da alkhairi. Bye bye. Karki da mu. Gaskiya mun gode Allah ya saka alkhairi. A wannan ai ba abun damuwa bane, wannan ai makai ne ai. Gaskiya kai mana abin da ba zan taɓa manta a rayuwa ba. Ki dauke shi ba komai bane wannan. Gaskiya matarka ta more. Ni ai ban da mata ai. Ayya ya haƙuri. Kun rabu ne? Rabuwa kuma? A yanda kika ganin nan ni ban taɓa aure ba. Kamar ka matashinka da kai Allah ya baka kowace iriyar baiwa, Allah ya baka baiwar arziki, ya baka baiwar kyau. Tubarkalla masha Allah. Sannan ka ce baka da mata? Gaskiya duk wacce ta aure ka za ta ji daɗi. So, yanzu kuma na ce ke zan aura fa. Ni gaskiya ka fi ƙarfi na. Me yasa kika ce haka? Ba ga yanayin mu bane. Sai dai ka ci gaba taimaka mana kamar yadda ka saba. Mu 'yan gidan talakawa. To koma dai ni wane ne? Koma dai dan gidan wane ne ni? Kin san cewa dai ni namiji ne kuma ke mace ne kuma dole mace zan aura. Haka ne. To kin ga ba wani bambanci sai wata mai kuɗi ko wata waye soyayya kawai ake bukata ai. Haka ne kan. To kin amince? Madan fari bai gagarin ki amince kawai ki ce kina so na. Na amince. Kina so na? To kalla ido na. Hello, Ogamboy. Bayan sirikinka ya fito, ka gaida shi, kana jin irin kunyan nan da ake ji ta tsakanin siriki da siriki, sai ka shafa kanka, ka ji ba hula. Kuma yayin da wani ɗan iskan aski ne a saman kanka. To ya kenan? Mafita ɗaya ce, ka kirawo wannan number waya domin sayan hula kowace kala ce, direct daga Maiduguri. Kuma a lokacin da kake so, a kawo maka ita a duk inda kake. Easy Caps. Call 0904 099 8577.